nan fa akwai matsala. Jibrin ne ka karɓi yarinya na a matsayin. What? Wannan auren ba na yi shi ne don wai kawai zumunci ba. A'a, ina da manufar da nake so na ci. Au Allah. Wannan shi ake cewa mulki ya shanye mutum. Zuciya da rayuwa. Kayan ka ne. Haɗa kai a ɗau mota ta miliyan 1.5. Na san ku ne. Ku ce ba za ku ɗauko sisi ba. Ya Allah ya Ubangiji Allah. Idan har san da nake wa Habib gaskiya ne Allah ka sani kafi ni sani. Allah ka nuna wa kowa, Allah ka nuna musu. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya ke mata waro mata. Kaga ni fa gaskiya yau na ma nake sai amma fa na mun kaza. Kina cin doka? Wato ki ci cikin arzikin mu kina cikin rigan kuma ki ga mun magana. Ke mana madakata. Biki san wace ce ita ba? Rayuwa da zuciya hutu suke nema. Tuni hutu nake so, ba na so kowa ya takura wa rayuwata. Wannan kuma wace ce ita? To ai dan kin ce haka ba shi ga ba zan aure shi ne kina yayi saboda ke ba uwarsa ba shi. Zuciya da rayuwa. Da rayuwa. It's an untold story of an intelligent young partners. Their life has encountered with an unexpected challenges. Power, strongness, rudeness, love, confidence, loyalty, pride, friendship, stubbornness, and among others, all happen in Zuciya da Rayuwa. Zuciya da Rayuwa. Zuciya da rayuwa. Wai ana aure dole ne na ce? Ki bar gidan da tunda ba gidan ubanki bane. Gidan ubanki. Gidan ubanki. Domin da sa ne mutum. Ba mu shi wata. Ya ta. Duk girman wannan gidan amma a ce yarinyar na ita kaɗai ce a cikin gidan nan to gaskiya kowaye ne mahaifinta in duk garin nan za a taru a hali sai na aure shi. Yanzu ne abin. Ni ko nake da abin yi domin ko nawa ne zan iya kashewa don na mallake shi. Na wani malami aikinsa kamar yankan wuka in dai da kuɗi. Zuciya da rayuwa. Da rayuwa. Executive producer Abdullahihadza Amis mai waka. Producer Abdul Amis. Story screenplay and directed by Musa Social Jos. Zuciya da Rayuwa. Zuciya da Rayuwa. Coming soon.